yake gaya mana a cikin alkur'ani yake cewa mai hadihillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, wanda Allah bai shiryar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Nasir ya cuci rayuwata, ba zan taɓa yafiya masa ba, wallahi sai mun tsaya gaban Allah ya mana isabi. Aure nufin Allah ne, wai an ba mazuru kaza ba za ya ce a'a ba, sai dai ya ce madalla, tunda gida bai koshi ba ba a bai wadawa ba. Ashe kama da wani batawa ne. Kanwata. Haka dai suke zato, amma gudun da ba za a tsere ba kwanciya ta fi shi, gware da Allah ya yunwa don halin kowa ya fito fili. Kanwata. Yaya ina da hankali na zaki ce mun ban san me nake ba. Ai ko addini baya san tone. Kina san shi kenan. Unguwarku babu wanda bai san kai dan giya bane. Lafiya. Rauni. An gaya maka kowa mara kunya ne irin ka. Kuɗi na ne wani ce na bada. Hankali ba fadan zuci, hankali wakilin ruhi. Ban da wulaƙanci jimai kawai sai zo na yanke da wani ƙatu. Wace ce jimai? Ka ashe banza ne ba. Kanwata. Lalle aiki ya same ki, kuma ina jin tausayin ki. Kina nufin gidanku ba su san halin Nasir ba ne? Har suka yi da suka daura miki aure da shi? Ta wahala a hannun tantiri, shi yasa ake cewa a zurfafa bincike ga aure, tun da gashi an yi ba uwa ba riba, an ɓata 10 5 bata samu ba, an yi ba a yi ba, an ba maƙetaci ajiyar sirri. Yaya ina da hankali na zaki ce mun ban san me nake yi ba. Zai kashe ta wannan nan gaba gawar ta za mu je mu dauka. Kanwata. Daga kamfanin ADA Film Production and Distribution Company Limited, shiryawa Ismail Abba Afakalla, mataimakin mai shiryawa da Zirdan Hajiya, tsara labari Yakubu Dan Kogo, ba da umarni Sadiq M Mafiya. Tashi, ki wanke amanna. Ki share kuma ki dawo dora dukan da nake. Kanwata. Ina da magiya. Ai bai kamata kuma ka dauki bakin fenti ka shafa min a fuska ba. Kamar akwai abin da yake damin ki ko? Ba abin da yake damuna. Zara'u ta zo gidan nan kenan. Zara'u ba ta zo gidan nan ba. Kina da matsala. Ka duba irin halin da nake ciki. Rumana. Umarnin nan yayi min nauyi wallahi. Wannan umarnin bai yi nauyi ba. Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya? Ki daina wani boye. Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. Magana banza ke. Rumana. Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina. Aiko ya zama tilas na fada da bincike na. Ya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku. Yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujiro min a zuciya. Na shiga uku. Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata. Ba za ki taba iya samu na ba har abada. Wani haka ne kana cikin ka kuwa? Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa. Kada ku kida da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa. Rumana ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta. To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina, tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai. Rumana. Being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his son? And why? Such are his unanswered questions to himself. Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A caccanda su what? Jikotis? Hikma Multimedia Kano steps of width and masterpiece. Rumana. Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare. Kafirai ne mu ko zan maguzanci nike ne. Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓa ka rabu da ita ka rubuta mata saki ɗaya har 3. Iyakokin Allah sun karfin ai wasa da su. Kazafi zaki min? Ka tabbatar masa da kayan sakin nan. Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin. Dama saki ya taɓa zama wasa ne? Burin ka ya Watch how the series of misfortune events unfolds in this spectacular suspense-packed thrilling drama, Rumana. Sai dai mu dau dangana.
Esani Dayu Yakase Coach Movie. Executive producer MD Hikima. Co-producer Yunusa Ma'azu. Producer Alhaji Sheshe. Story and screenplay Musa Salaki. Voice over General BNB. Official trailer The Big Boss AMS Main Nagi. Rumana. Directed by Ali Gumzak. Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta bukata. Wani irin amfani kake mata? Ina mata amfani ta bangarori da dama. Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci? A shawarce ina ganin abin magana iyana. Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci. Manar ka umarci Allah ya tsaye da maganar nan iyana saboda kar a je allura ta tono garma. Bani da buri a duniya da ya wuce in ganku da kai da ita. Kun wulakanta idan duniya, kun kaskanta. Manar ba wani bane illa Rumana. Kai ne Musa ko? Ni ne. Ni na kashe yayi Yushau. Ni na kashe Shamsiya. Ni na kashe Nura. Ni na kashe Innata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu ma ni na yi yunkurin kashe ki. Ina son ka sake ni. Ka kuma daina so da kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Kana daina son kowa a duniya. To ki fara kina. Ki tsane ni. Ki guje ni wataƙila. Kuma zan iya koyi da abin da kika aikata. Mikiya Entertainment. Lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara. Duk wanda yake son ka sai ka kashe shi. Ƙarya kake yi. Zulumi. Shirin Nura Umar Manaja. Zulumi. Zulumi. Rubutawa tare da tsara labarin shirin Nasir S. Kwazo. Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni idan za ka samu mafita daga gare ni. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mahaifanta domin su ne waɗanda ka fi kusa da su. Shiryawar shirin Yusuf Bello ɗan Kunda. Zulumi. Zulumi. Ba da umarni Aminu Sai. Wai? Me nasibi ne? Ta ana fashe shigo. Yalla bai. Ka san tsakanin mata da miji akwai sirri. Ka bani dama saboda makwabta da shauransu mu yi magana da ita. Dan Allah. Da za ki bashi dama ya haure. Saboda me bazan sa ya gudu ba wannan bataliya da kuka zo ka tara anan miji na kadai za ku dauka? Ai daga can ba. Lalle ki ma kin zama yar ta'adda kenan. Kuma a ina ha ku da ni. Ina? Mutai. Dama ni ku ne rubbish. Ai na za ku ga inda da. Jima da Allah. Mai nasibi. Ga ina in ji gari ya ce. makwabta na wajen al. Ita tsohi na hawaye. Ita mata su yi yakwat. Ba ga kuɗi ba mai su. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Waye? Me nasibi naka ne? Allahu akbar. Jinjin. Waye mai nasibin nan ne? Shi fa ne. Bai nasibi. Bai Hatsibibi ne, tantiri ne, taƙaddari. Amma ya taso da nasara da sa'ar rayuwa, don haka mutanen gari suke kiransa da mai nasibi.
maulidi a unguwarmu kuma ni ne zan bude taro da addu'a dan Allah. Kace Maulidi za a yi. akwai yan maulidi a cikin set sai ku yi cikin dare. Dama an ce rana dubu ta barawo, rana ɗaya takta mai kaya. Saboda an raina ni gomi. Shi kenan. Allah ya me nasibi Allah ya isa tsakanina da kai. Sawa. Allah ya sa. Mai nasibi kana taɓa wancan ka taɓa wancan wata rana sai ka taɓa mara haƙuri. Mai nasibi shirin kamfanin mai sana'a entertainment. Mai nasibi ka'ida ce amarya Khadija kenan ai da alƙawari ko ka ɗauka shawara ko baki ne maganar da ko faɗi da ne iranar murna ake iranar farin ciki ne. Ku kai ni gida ba na gani. A ina muke? Where are my eyes? I want to see you eyes. Wallahi da na sani ma maulidi na hada. Mai nasibi ya shiga rigima da 'yan sanda da suka rota din da sojoji rigingimu na duniya ba wanda bai dako ya ɗora kansa ba. Uwar zuma ki tashi a biki. Wannan ba duka ba zagi na same su sai sabalan na same su. 3,000 nake gani a wannan wayoyin duka. Wai a baka bai buka ba a kurki ba. Ni shirin Musa mai sana'a Sai ce dan adam da gaggawa yake. Allazi jama'a malan wa addada. Na'am, anan shadda nan take cire ta da kanmu. Yawwa. Mai biya karatun shine Lafiya? ba kai nake ka kayan duk da na sata kake siya ba. Duk ina karami na baka koya mun komai ba sai mummuna aqida. Dan ba ni minti da in shiga. Ka je ina. Ka barin sai yana tafiya wallahi haurewa zai. Mai nasibi caba yana nan fitowa.